irin talauci aka siyo mana a Najeriya aka shuka shi guda 10. Babu abinci, ba magani, ba sutura, ba ilimi, ba gurin zama, ba ruwa, ba wuta, ba hanya, ba man fetur, ba tsaro. To a ganinka saboda haka shi yasa waɗannan abubuwan da ka lissafo. Yawa shi yasa yanzu talaucin da aka kawo mana na baya, shugabannin baya sai suka dinga yanka mana harajin talaucin kaɗan yana zuwa. Amma a wannan karan da Tinubu ya zo, talaucin da za a kai mana shi shekara 10 sai aka haɗa mana shi a wata 8. A wata 8 aka haɗa mana shi. Saboda haka shi yasa yanzu da ɗan makaranta, da ɗan kasuwa, da mai zuwa asibiti, da waye gaba ɗaya ya shiga matsala. Saboda haka matsalanmu yanzu in muna son mu gyara talakawa mu koma mu zaɓi abu cancanta. Idan ku za mu